sauti na biyar, bayani kan fiqihu da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Musulmi suka zamanto sun kasu gida biyu, wasu suna bin mazhabin ahlul bait da tafarkin su, wanda bai yadda da yin wani abu ba sabanin abin da manzon Allah ya zo da shi, wasu suna bin makarantar ra'ayi wacce take ganin zai iya yiwa manzon Allah ya yi fashi ya faɗi ba daidai ba, wal iyazu billah, a rubuta masa ba daidai ba, ko kuma ya rubuta ya sa rubuta amma alhali ba daidai ba. Don haka sai suka ga cewa sun wadatu da littafin Allah. Za mu ga cewa har ila yau Buhari akan wannan kes yana rawaitowa a cikin littafinsa Kitabul Jihad, babu jawa'izul waqt, wanda ya zo a cikin juz'i na 2 shafi na 120, yana cewa manzon Allah ya ce, ku bani takarda a rubuta muku rubutun da ba za ku tabbata ba har abada bayana. Sai suka ce manzon Allah yana surutun batu ne kawai. Mu duba mu gani ƙarshen rayuwar su kenan fa wannan. Ya tura rundunar Usama, ya kuma ce lalle abi Usama, kamar yadda Shahrastani ke kawo a littafinsa Al-Milal wan Nihal shafi na 33. haka ma ibn abul hadid bahani fi a sharhin nahjul balaga juz'i na 1 shafi na 53 duk sun kawo wannan. Manzo ya tanadi runduna, ya shi runduna Usama, domin abin rundunar Usama ya ce Allah ya la'anci wanda yake bin Usama. Sai wasu mutane suka ce dole mu bi umarnin manzon Allah, dole mu bi Usama. Usama ya riga ya fito wajen Madina zai wuce, amma Quraysh sai suka ce rashin lafiyar manzo ya tsananta, mu ba za mu iya barin shi ba. A cikin wannan hali mu bari mu gani menene zai kasance a cikin lamarinsa. Ruwayi da yawa sun zo da wannan tarihi, wanda manzo saboda fusata har dogara yi da mutum biyu, yawanci kan dogara da Abbas da Imam Ali alaihi salam in zai tafiya. Ya zo ya ce ku bi rundunar Usama, Allah ya la'anci wanda yake bin Usama. Amma duk da haka wasu jama'a da aka fi sani da Quraysh da sauransu da mabiyansu suka tsaya suka ji tafiya. Wannan lamari ne mai ɗaci. Manzo ya ce abi hayye la'ana amma a ƙibi. Ahmad Amin, wanda yake ba Misri shahararre mai ta'assubanci sosai a cikin rubuce-rubucen su lokaci ma yana tsananin hujumi mai tsanani kan mabiya ahlul bait. Amma duk da haka yana cewa da yawa daga manyan sahabbai sun nakalto mas'aloli da suka ba da ra'ayinsu a ciki, kamar Abubakar da Umar da Zainab bin Sabit. Ya ce wanda yake jagorantar wannan makaranta ta fatawa da ra'ayi ko wannan mazhaba kamar yadda muke gani shine Umar bin Khattab. Ka duba Fajar al-Islam shafi na 240 na Ahmad Amin al-Misri. Wannan lamari na kin rubuta hadisan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, da ijtihadi sabanin abin da ya faɗa a cikin duniyar musulmi, ya kai ga kona hadisansa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Ruwaye da dama sun zo game da mai kona hadisan manzon Allah. A lokacin halifa na farko, yayin da ya kona nasa, kuma halifa na biyu ya tattara na mutane ya kona. Halifa na biyu a lokacin halifa na farko ya yi umarni a zo musu da duk abin da aka rubuta a lokacin manzon Allah da hujja yana so ya tattara hadisan Annabi don kada su lalace. Ya zo na wata ɗaya yana tattara duk abin da sahabbai suka rubuta, sannan sai ya kona shi baki ɗaya. Yayin da suka tambaye shi me yasa ya kona, sai ce masnatun ka masnati ahlil kitab. Amma yawanci marubuta sun fi ingantar da mashnatun ka mashnati ahlil kitab, saboda a lokacin kusa ana yin abin nan ba ɗigo. A wasu littafin ya zo cewa, ya ce na tuna mutane kafin ku sun rubuta rubutu sai suka bar littafin Allah, ni ba zan yadda ba a cakuɗa wani abu daban tare da littafin Allah. A wata ruwaya
san ba wani rubutu tare da littafin Allah. Wannan formula ce da yake yau maimaita littafin Allah ishe mu, saboda haka sai ya kona hadisan manzon Allah gaba daya. Duk sahabbai sun ji haushin wannan abu da yi na kona hadisansu. Su sun yi tsammani ko da ke ya riga ya faɗa cewa zai har hada ni, amma sai ya kona su baki daya. Sannan ya rubuta zuwa garuruwa, man kana indahu shay'un minha falyumhi, duk wanda yake da wani abu daga cikin abin da ya rubuta daga manzon Allah ya goge shi. Halifa Nabi ya kai matukar tsanani wajen kin rubuta hadisin manzon Allah da shafa hadisan manzon Allah, har sai da masu tarihin Abu Huraira suke cewa, yana cewa annahum ma kanu yastati'una an yaqulu qala rasulullah hatta qubida Umar. Yace babu wanda daga cikin mu da yake da jur'a yace qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi har sai da Umar ya rasu. Ka duba littafai masu yawan gaske na ahlus sunna da suka zo da wannan kissoshi masu ɗaci da safi da ƙuna a cikin zuciya na ƙona hadisan manzon Allah da tsananin nisantarsa. Duba wannan magana ta Abu Huraira a cikin littafi daban-daban, Siyar Alamin Nubala juz'i na 2 shafi na 601 da 602, Muktasar Jami' Bayan al-Ilm shafi na 33 da Jami' Bayan al-Ilm juz'i na 1 shafi na 77 da Taqyid al-Ilm na Khatib al-Baghdadi shafi na 49 zuwa na 53 da da kuma bayanin ƙona hadisai a shafi na 52, da yadda aka rubuta garuruwa cewa kowa ya goge hadisan manzon Allah da ya rubuta a shafi na 53, da Tabaqatul Kubra juz'i na 5 shafi na 188 da juz'i na 6 shafi na 7 da juz'i na 3. Hakanan za mu ga littafai daban-daban kamar Tadribur Rawi wanda ya rubuta a juz'i na 3 shafi na 67 daga Baihaqi, da Tazkiyatul Huffaz juz'i na 1 shafi na 2 da 7 da 8, da Garibul Hadis juz'i na 4 shafi na 49 na Ibn Salam, da Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 8 shafi na 107, da littafai daban-daban ga sunan bayanai game da kona hadisan manzon Allah da Halifa Nabi ya jagoranta bayan ya ce zai tattara, da kuma yanda lokacin da aka ce me yasa ka kona, ce mashnat ne kamar mashnat ahlul kitab. Mashnat ahlul kitab, mashnat wasu bayanai ne na baki da malaman Yahuda suka yi, kamar ka ce tafsirai na Qur'ani. To haka suke tafsirai na bayanin da ke cikin attaura, suke kiransu mashnat, ga sharhi ga asali. A hadisi suka kira su mashnat kuma da jamara ko talmud. Halifa Nabi ya kwatanta hadisan manzo da irin wancan sharhi na malaman Yahudawa. Akwai bayanai masu yawan gaske dangane da ƙona hadisan manzo, suna da yawa, mun faɗo su daga ciki. Akwai Tarihul Khulafa da Mustadrakil Hakim da Sunan Darimi da Hayatus Sahaba da Kanzul Ummal. wa sallallahu ala Muhammad.